bacci na kake yi? Wanda saba kai ai. Allah mai dutse ba gaskiya ne suka ka an samu wani habacci ake wallahi da maganin kai zai zanna wannan irin yaro ne ja'iri. sai ni gagari na ga ban kowa wallahi kakana mutum da ban bashi ba wallahi kowa ma wallahi ba zan bashi ba amma ka wani irin yaro ne wannan. Allah wadi ranka ja'iri ina bacci na kasashen wani abin zaka ba gaba na kulliya lokacin bacci ne yanzu. Allah wadi ranka ka gama dai baka je ba tashi zaka je kowanne miji iya jeji iya ne san me zai amma kana kwance. kamar ni gagare ka ce in je daji tun kafin abu ubanka nake zuwa daji wata tsaye zan dauko ma a dajin tun mun banza wai na shiga ku wai tun kafin abu ubanka nake zuwa wai Allah wani abin zan dauko maka yaya wayo malam yaya kawai na shiga bayan gida na shiga ban daki ban san me a cikin ruwan ba kawai na yi wanka duk ciki na kaikayi yake mun kaga da kenan ban san me a cikin ruwan ba malam ni ne nan na sa mata abin wanka. Kai ne ka sa mata? Ai tun da aka ce na je makaranta to wallahi ba wanda zai baga gaban nan ko ma wai Gagare kai ka sa mata karar a cikin ruwa? Kai Allah iwadaranka ni ba haka nawa mahaifina ba. To ni na maka. Na yi bishi sau da gaba na mai biyayya. Dan me kai zaka rika mun haka kana cutar da ni kowane lokaci? Baka sani bane. To bar in gaya ma ba a haifi dan da yafi karfi na ba. Bar ka gani. in ka fi karfi na ai ba ka fi karfi uban ka yaron banza idan ka ga girma ya kama ni zuwa duk abin da Sai ni gagare. inna lillahi wa inna ilaihi malam sannu malam sannu gagar Allah ya wada ranka gagar Allah ya wada ranka gagar sannu malam sannu Ai baba tashi zakai baba. A samu a matsa maka mai zafi wallahi. sannu Shiga ciki ki shafa manja. ki shafa manja. sannu Tsoho sannu bari na je in shafa mata manja. baka ji ciwo ba dai ko sannu sannu gagare albasa ba ta halin ruwa ba ina amfanin ka dinga wannan hurma aikin banza Allah wadaran ka gagare an haife ka ba halin ka ba ina amfanin ka dinga mana irin wannan mutumin banza mutumin wuta